Mai dan Allah ina babban yaro ya tafi ne. Shi kin dan yi hakuri fa kin jira. In daji ya tafi zai dawo amma. Wani ne siyo mai ne? Sama da awa biyu ina nan anan har yanzu bai dawo ba? Ai refinery ce da ake gyarawa ta can din nan da ake gyarawa. Refinery da galon? Eh da galon. Bana son iskanci wagan maganan banza maganan hofi. Hakuri yana min wayo. Ya hakuri a cigaba da jira. Cigaba da jira. Da ganin ka da mun baka da mutunci duk bakin ku daya. What? Hello? Ita ma safara mu an gama mata? Kin ga ina guntela ne. Har yanzu ina kusan zuwa insha Allah. Ni ma yanzu zaki gani insha Allah yanzu ina zuwa. Yawa. Amma dai kai wallahi munafiki. Let's go! Yeah! Ina kaya na babban yaro. Wani kayan naki? Ban sani ba ina kaya na. Tun nazi ina ta kiran ka baka dauka ina kaya na. Wallahi da ke ciwon hakarkari nake ne wallahi. Abubuwan ne sai a hankali. Kada ka tayin baka dinka ba. Yafi sati biyu na zo nan fa na baka kuɗi. Yau fa ake dinan auren. Ki kwantar da hankalinki mana. Ke lafiya fa yana gaba da komai ba ke ma kin sani. Ba dai ba kai yu dinkin nan ba. Yanzu wanne ne? Wannan ne kayan naki? Babban yaro ba kai dinkin nan ba? Na ga ya miki. Na shiga uku. Wallahi ciwon hakarkari nake ne amma insha Allah yanzu nan kika zauna zan dinka miki shi express. Ya hakuri. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hajiya in dai ban dinka miki kayan nan ba wallahi ban san inda zai kudin ke fito ba. Babban yaro ka kashe ni. Wallahi ka cuce ni. Ina babbar kawa baka dinka min kaya na ba yau ne fa dinan auren. La ilaha illallah alayhi wasallama. Ka san Allah sai ka biya ni. A wallahi dai ni. Ka san yanda ka ci kuɗina wallahi sai ka biya. A wallahi dole ina wannan. Ga Allah ba ni. Allah. Cikon. Kai wallahi munafiki ne. Ka san tana gurin nan. Ba kamun magana a population fa na ma fatin da zaba kai ka daga ka da jabal kuma ka je ka ne mu je ka zo na kai ka daga sai zuwa yake ana ta wani irin flashin ka shigo kamun zaka dai wani abu mane sai ka gaya mun ka ce mun ana jira na ana ga ga wallahi ni barin shagon nan zan koma shagon sa ayuba ma can ma za su ringa jiya in wa ma nake ji ma ba ka ba mu ka koma shagon sa ayuba bare in ta zama da abugun fi wallahi ta zama da shi in shege ya jaki kai na rantse da Allah an kai kafar wannan shagon sai dai ka ajiye mu abinda na koya ma sannan ka tafi don ku barka sai da ke kunan mana a ba mu kudin mu dan munafuka